Masu kallonmu a daidai wannan lokaci, za ku saurari tafsirin karatun Alkur'ani mai girma, wanda Alhaji Nasir Ibrahim Fedeji na Stab SD Nijar ya ɗauki nauyi. A karamakallahu bismillah. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بينك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ne mana barka da sake zagayowa wannan rana ko kuma barka da zuwa wannan rana ta ranar talata wata shi ne rana ta 14 watan ramadan hijira annabi sallallahu alaihi wasallam 1447 kuma wannan shi ne ya daidai da 3 ga watan march shekara ta 2026 miladiya. Kamar yadda Allah iya ya sake haɗa mu da ku a wannan masallaci mai albarka na jami'ar Northwest University wanda ke garin Kano tarayyar Najeriya domin ci gaba da gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke yi ga 'yan uwanmu mata. Muna roƙon Allah ya ba mu amfanin abin da za mu ji ya datar da mu faɗi daidai mu kuma yi aiki da abin da muka ji. Allah ya samu daga cikin ‘yantattun bayinsa a cikin wannan wata na Ramadan. Allah ya karɓi ayyukanmu kuma Allah ya samu gama da duniya lafiya. Bayan haka, idan ba mu manta ba, a jiya mun tsaya a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatik wa nakuna minal mu'minin. Nan ne yau inda malam zai karanta mana mashi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون. قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين. Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba mu labari a cikin wannan aya mai albarka. Allah yake cewa walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim. Ma'ana da ba dan kada musiba ta same su saboda abin da suka aikata ba. Fa yaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan. Sai kuma su zo su ce to Allah ai baka aiko mana da manzo ba. Ai da ma dai ka aiko mana da manzo ne. Fa nattabi ayatik. To da sai mu bi ayoyinka wa nakuna minal mu'minin. Sai mu kasance daga mu'minai. Ubangiji yana faɗa ne cewa daga cikin dalilin da ya sa Allah bai kama su ba
ko kuma Allah bai azabtar da su ba, su ainihin waɗanda suka bijire wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma su ainihin Yahudawa kai tsaye waɗanda bayan manzon Allah ya zo suka ce ai ba su san da wannan magana ba. To Allah ya aiko manzon Allah ne zuwa gare su saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto hujja ce da Allah ya bayar a kansu, ta inda ba za su ce ai ba aiko mana da manzo ba. Za su iya cewa to ai Allah baka aiko mana da manzo ba, ballantana mu ya kira mu mun ki amsawa, sannan kuma sai ka jarabe mu ka jefo mana musibu. To Allah shine yace wannan dalilin yasa Allah yake aiko manzo don ya kafa hujja akan mutane, ta inda in Allah ya kama baka da wani abu da zaka iya cewa da Allah na kai ba a yi maka uzuri ba. Irin wannan ayar ce zamu ga Allah yana faɗar ta warware a cikin wasu ayoyin, kamar yadda Allah yake cewa an taqulu inna ma unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin aw taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahada minhu. wa taqulu za ku iya cewa da an saukan mana littafi to da watakila sai mun fi waɗanda aka saukar wa littafin shari'a da tafiya kan shari'ar Allah, saboda sun san ba a saukan musu ba sai su kafa hujja da wannan. Ko kuma inda Allah subhanahu wataala yake cewa rusulan mubashirina wa mundirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Ubangiji yana aiko manzanni ne suna masu gargadi kuma suna masu bishara, dan kada wata rana mutum ma ya zo ya kafa hujja cewa ai Allah bai aiko mana manzo ba. To tunda ku Allah ya aiko manzo baka da sauran hujja, idan tunaninka ai kai baka san Allah ba kuma kai baka taba ganin sa ba, to amma baka da uzuri tunda an koma manzo. Manzon nan ya gaya ma waye Allah, ya gaya ma irin aikin da Allah yi, ya gaya ma irin gudunmawar, ya gaya ma irin abin da Allah yake yi maka a rayuwarka. To wani uzuri kake da shi kuma ya ƙara haɗo shi da ayoyi daban-daban da za su zo gurinka, wanda dan ka gasgata shi ka yarda da cewa akwai Allah. Ta wani mawaƙi yake cewa wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. A cikin komai na duniya akwai ayar da take nuna Allah shi kadai ne. Idan da Allah biyu ne ai da wata rana sai an yi rigima ko? Allah ya ce idan la zahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la ala ba'dihim ala ba'd. Da kowa zai riki halittarsa ne. Wannan ya ce ni na halicci aljanu, wannan ya ce ni na halicci mutane. Kuma kowanne sai ya dinga so ya fi ɗaya, wannan ya fi wannan, wannan Allah ya fi wannan ƙarfi, wannan Allah, wannan hankali zai ɗauka? To shi ne Allah yake cewa laula an tusiban musibatun bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatik wa nakuna minal mu'minin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce bal badalahum ma kanu wa nakuna minal mu'minin falamma ja'ahumul haqqu min indina. Allah sai yake faɗa cewa ya ƙulu ta'ala mukhbiran an alƙawmin ladina law azabahum qabla qiyamil hujjati alaihim lahtajju bi annahum lam ya'tihim rasulun annahum lamma ja'a al-haqqu min indi ala lisan Muhammad qalu ala wajhi at-ta'annut wal inari wal kufr wal jahl wal ilhad. Suna ganin cewa ai kawo manzo shi yake bada hujjar da zai sa a iya azabtar da kai in baka karbe shi ba. Sai Allah ya ce to lokacin da manzon ya zo musu da gaskiya daga wajenmu qalu laula utiya mithla ma utiya Musa min qabl, laula utiya mithla ma utiya Musa. Sai ka ce to dan me ba a kawo masa irin abin da aka kawo annabi Musa ba? Kun ji fa taurin kai. Idan baka aiko manzo ba za su ce to ai su ya za a yi azabtar da su bayan ba aiko musu manzo ba. Dama shi kuma Allah ya san da haka, shi sa ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Ba ma azabtar da kowa sai mun aiko mai manzo mun kafa mai hujja. To Allah ya ce lokacin da manzon ya zo musu qalu laula utiya misla ma utiya Musa. Wasu suka ce wai to me isa ba a bawa manzon abin da aka ga annabi Musa ba? Menene abin da aka ba annabi Musa? Wa aka ba at-taura? Annabuwa? Wa aka ba injila? To
qalu laula utiya misla ma utiya Musa, sai suka dinga cewa wai dan me ba a bashi abin da aka ba wa Musa ba. Ma'ana kin ga shi annabi Musa da aka tashi za a saukan masa da attaura, shi lokaci guda aka saukan mai da ita, ba kamar alkur'ani ba. Alkur'ani ma lokaci ɗaya aka saukawa da manzo Allah. Ya aka saukar da shi? Alkur'ani ya sauka munajjaman, a kakkatse, wani lokacin amsa ma tambaya ce, sai aya ta sauka. Kamar misali, yas'alunaka anil khamri wal maisir, sai Allah ya ce qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nas. Wata aya ta ce yas'alunaka anir ruh, sai Allah ya ce qulir ruhu min amri rabbi. Yas'alunaka anil mahid, qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Yas'alunaka madha yunfiqun, qulil 'afw. Ko ba haka bane? To wa'annan dukkanin su kun ga salo ne na sauka alqur'ani aka katse. Wani lokacin kuma abu ne zai faru sai Allah ya saukar da abin a cikin alqur'ani mai girma, wanda mun yi a karatun da ya wuce mun dan bada misalai akan irin wannan. Sai ga Allah ya sauka kamar yadda Allah ya ce afara aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi gishawatan faman yahdihi min ba'dillah afala tadhakkaru. Sannan kuma wani lokacin kissoshi ne Allah yake ba manzon Allah daki daki, wa qaruna wa fir'auna wa haman, ko wa ila madyana akhahum shu'aiba wa ila thamud akhahum salihah wa ila adin akhahum huda. Sannan ga suratu maryam, sannan ga suratu taha, dukkan irin wayannan cike yake da irin wayannan. To shine dalilin da yasa alqur'ani ya dinga sauka a kakkatse, yazo ya bada labarin abin da ya wuce a baya dan kuma ku sani, wanda Allah kuna ji yace da manzon Allah wa ma kunta bijanibil garbi iz qadayna ila Musa al-amra wa ma kunta minash shahidin walakinna da Allah wa ma kunta bijanibi duri ko izina daina walakin rahmatan min rabbika litundira qauman ma atahum. Allah kuma yace tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. Sannan kuma sai Allah ya gaya mana dalilin da yasa bai sauko da Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani lokaci ɗaya ba. Yace wa qala alladhina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Allah ya ce kadhalika linusabbita bihi fuadak, mun yi haka ne don mu tabbatar da zuciyarka, warattalnahu tartila. Saboda haka to wannan su suke samu mafaka, aida sai a kawo mana shi irin yadda aka kawo Musa in so ake makarba. Shine Allah ya ba su amsa, ya ce awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl. To shikenan shi annabi Musa da aka kawo masa at-tauran da ya zo da shi sun karba, ba rigima aka ringa yi da su ba? Rigima aka ringa yi da su har annabi Musa yake baɗa musu lokacin da annabi Musa ya tafi munajati da ubangijinsa, suka zo suka canja. Allah yake cewa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 layla wa qala Musa li akhihi Harun akhlifni fi qaumi, sai ba Haruna dan uwansa yace ka zauna min da ƴan uwana in je in dawo, wa aslih ikhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabila al-mufsidin. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arni anzur ilay qala lan tarani walakin anzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Walamma Allah ya bada labarin yanda annabi Musa ije yin munajati da shi. Walamma raja'a Musa ila qaumi ghadbana asifan qala ya qaumi qala bi'sa ma khalaqtumuni min ba'di. Yana tafiya sai mutane sai suka canja, mutanen da ibari da dan uwan sai suka canja. Yace a ajiltum amra rabbikum wa alqal alwaha, ya kama wa akhadha bi ra'si akhihi, ya kama kan dan uwan nasa ya jirruhu ilai. Qala ibn umma, ya kai dan uwa, innal qauma stad'afuni wa kadu yaqtulunani. Sai dan uwan yace baka sani ba da ka tafi sun mun kaza sun kusa kashe ni, fala tushmit bi al a'da wa la taj'alni ma al qaumi adh-dhalimin. Anan ana gaya maka cewa su fa ga yanda suka yi da annabi Musa, da suka ce a kawo ma da yawa basu ba da gaskiya da shi ba, kuma wasu ma sun bijire masa bayan ya tafi. To kuma yanzu ai kuna da hujja ku dinga cewa wai awalam yakfuru bima utiya Musa, wai kuna cewa wai Isa ba a bashi irin na annabi Musa ba. Allah ya ce sai suka ce sihirani, wato da annabi Musa, ko dai ka fassara ta da annabi Musa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
sihiri ne guda biyu tazahara wanda suka taimaki juna wa qalu inna bi kullin kafirun suka ce kuma kowanne daga cikin su mu ba mu yarda da shi ba ko kuma ka fassara ta da cewa sihirani ma'ana at-taurat wal qur'an tunda sun ce al-qur'an to shin qur'ani baya gaskata at-taura baya gaskata al-qur'ani ai at-taura yana gaskata al-qur'ani tunda Allah da cewa musaddiqan lima bayna yadayhi shi alkur'ani da ya zo gasgatawa yake kuma a attaura duk suna da labarin Allah zai aiko manzan Allah ga irin siffofinsa ga irin abin da zai zo da shi shi sa lokacin da Salman al-Farisi tunda shi masani ne na injila ya san addinin nasu ya san addinin kutubus samawiya ya karanta da ya zo yana so ya gane cewa shin manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam annabi sallallahu Alaihi wasallam annabi ne irin wanda aka gaya musu a littafinsu da ya zo ya ba shi kyauta ya ba shi sadaka ya ce ya rasulullahi ga wannan sai manzan Allah ya tambaye shi ya ce meye wannan ɗin sai ce ai sadaka ce na kawo sai annabi alaihi salatu wassalam sai ya karɓa sai ya ba sahabbai ya ce to ga wannan ku je ku yi amfani da shi ya ƙara ce to ya gano baya cin sadaka kenan dama an gaya musu a littafinsa shi wannan annabi na ƙarshen zamani baya cin sadaka da ya tashi mataki na biyu sai ya ce ya ƙara kawo manzo Allah sama abu da ya kawo masa sai ya ce ga wannan ya rasulullah sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wannan kuma me sai ce ai kyauta ce ya rasulullah da ya bashi sai manzo Allah ya karba sai gane ai wannan annabin shi ne aka ce mana dama in ya tashi zuwa shi baya cin kyauta baya cin sarka sai dai kyauta wannan ya ƙara tabbatar da haka kenan kun ga kenan shi alƙur'ani da annabtan manzo Allah sallallahu alaihi already an riga an faɗi su a cikin ragowar kutubus samawiyya taurin kai ne kawai yasa ba za su karɓa ba shi yasa zamu ga Allah subhanahu wataala yake cewa aji itana litalfitana amma wajanna alaihi aba'ana وتكون لكم الكبرياء وما نحن لكم بمؤمنين lokacin da annabi Musa ya zo musu ai ce musu kai aji itana litalfitana amma wajanna alaihi aba'ana shi annabi Musa kafirce mai suka ce ka zo gani ka karkatar da mu daga abin da muka ga iyayenmu da kakanninmu suna yi ku zamanto ku ne manyan wama nahnu lakum bimu'minin Allah ya ce fakazzabuhuma fakanu minal muhlakin sai suka yi ƙaryata annabi Musa da Haruna sai aka halakar da su shi sa Allah ya ce awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl wa'anda suka yi wancan ba su ne suka kafircewa annabi Musa ba dama to kuma yau hakuna da hujja ku ce wai me isa ba a saukan masa da irin attaura ba ma'ana kowanne daga cikin su suka kafirce to sun kafirce wa ɗaya shine qalu inna bi kullin kafirun ma'ana in sun kafirce wa annabi sun yarda sun kafirce wa annabi Musa in sun kafir saboda abu ɗaya ne sun ce sihiri ne shi ƙur'ani sihiri ne shi ba a taura sihiri ne kowanne yana taimakon kowanne saboda sun ga abu ɗaya ne daga Allah yake sai ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa qul fa'atu bi kitabin min indillahi huwa ahada minhuma tunda sun faɗa ka ya kai annabin Allah ka gaya musu ka ce to ku zo da wani littafi daga wajen Allah da kuke ganin shiriyar da yake dauke da ita ta bu nan guda biyu ba shikenan ba dai kun ce da at-taura da al-qur'ani sihiri ne ko suna taimakon juna to yanzu a ajiye at-taura a ajiye al-qur'ani ku je ku kawo naku littafin da kuke ganin shi ba haka yake ba wanda yafi shiryawa qur'ani yafi shiryawa at-taura in dai ku da gaske kuke wannan salo ne na ilzami da Allah yake idan kaga kana irin wannan ilzamin to kana da yaqini akan abin da kake dan mutum ya zo ya maka karerake ya ce ai ga yanda aka yi ga yanda aka sai ka ce to shikenan mu ajje wa'annan yanzu kai kawo naka idan ba shi da shi ba mai faqidu shay ai la yuti wanda bai da abu ai ba ya iya bayarwa ko ba haka bane ba sai aka ce to ku je ku kawo naku na tabbatar ba za su iya kawo nasu ba me yasa ba za su iya kawo nasu ba saboda at-taura daga wa yake
daga Allah yake, ƙur'ani daga wa yake. To akwai wanda zai iya kawo abin da yake irin na Allah ko wanda ya fi na Allah? To kaga ba za su iya ba. Shi sa Allah ya musu wannan ilzamin ya ce in kuntum sadiqin. Kuma dama za mu ga Ubangiji subhanahu ta'ala yana yawan yin irin wannan. Kamar yadda Allah ya ce qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan lin-nas taj'alunahu qaratisa tubduna wa tukhfuna kathira wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum qulillahu thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Allah kuma yace summa atayna Musa alkitaba tamaman 'ala alladhi ahsana wa tafsilan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin. Dukkanin su Allah yana kawo ayoyin ne, yana hada at-taura da alqur'ani cewa suna tare. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul jin suka ce inna sami'ina kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqq wa ila tariqin mustaqim. Da suka zo sune wa ƴan uwansu wa'azi. Kun ga nan ma an hada Qur'ani da me? Yace suka ce mun ji wani littafi wanda aka saukar bayan Annabi Musa. Kuma yana gaskata irin littafansa Annabi Musa shi Al-Qur'ani kenan. Lallai ku zo ku bi shi. To Ubangiji sai ya ce fa illam yastajibu lak. Lokacin da kace musu su zo su kawo sai suka kasa amsa maka. Fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum. Allah ce to anan zaka san cewa san zuciyarsu kawai suke so. Wannan abin da suke kafa hujja da shi duk ƙarya ne. Wa man adallu mimman ittaba'a ghayra hudan min Allah. Ubangiji ya ce wane ne wanda yake bin san zuciyarsa ba tare da shiriyar Allah ba. Kun ga wannan ayan ma tana da haɗari ga rayuwarmu. Abinda nake nufi shine duk lokacin da kake son ka bi san zuciyarka to tabbatar san zuciyar nan naka ya samu haske ne daga shiriyar Ubangiji. Idan ka sake kana bin san zuciyarka wanda babu shiriyar Ubangiji a ciki to zaka bata. Zaka shiga wa amma Allah da ya ce amma man khafa maqama rabbi wa nahan nafsa anil fa innal jannata, sai kuma ya ce me ba ci gaba nake so ba. Shi wanda yake ya bi son zuciya ya bi son Allah sama da son zuciyarsa shine fa innal jannata hiyal. Shi kuma wanda yake ya bi son zuciyarsa shi kuma menene? Fa innal jahima hiyal ma'awa. Ko ba haka bane? To ashe son zuciya, bin son zuciya yana kai mutum wuta kai tsaye. Idan kaga abin da zuciyarka take so ya sha bamban da abin da Allah ya saukar da shi, to hakura da son zuciyarka dawo banda Allah yake so. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan hanyoyin da ake samun saita zuciya a kansa irin lokacin da ake azumin Ramadan. Duk mutumin da ya ga baya iya hukunta zuciyarsa ko kuma baya iya galaba akan zuciyarsa akan san rai, to zai iya koyon wannan aikin a cikin wannan wata. Kun gane? A'a, idan ina son in yi abu ba ruwana ko saɓan Allah ne ko ba saɓan Allah ba ne sai na yi, amma ina so na canja. To lokacin da ake azumin Ramadan lokaci ne da ake koyon yadda ake a canja. Kun gane karatun? Abin da ya sa na ce haka, ɗan adam a cikin abubuwan da ake rayuwa da su, wani abu ne ya fi muhimmanci a gurin ɗan adam sama da komai? Abinci. Abin da ya fi muhimmanci a rayuwar ɗan adam, abin da ake jin daɗi da su na ce, ba abin da ya kai abinci. Abinci shi ne sai da shi za ka rayu. Shi dole sai ka ci shi, ko ba ka da lafiya ba sai an dinga ɗura ma.
ko a ƙara ma ruwa ko a zuba ma shi ta hanci ko ma ta me. Haka ne ko ba haka ba ne? Rashinsa yana kawo rashin lafiya, amma rashin lafiya ba ta kawo abinci. To, tun da ka iya barinsa tun daga safiya har zuwa dare, tare da kana ganinsa yana giggiftawa, za ka iya zuwa ka ga wani yana cin tuwon dawa, miya kuka da man shanu da manya-manyan nama na kayan ciki, ko kuma cinyoyin kaji da ƙundu da mai da a saman yana tururi yana tashi ga ƙanshi. Kuma za a iya barinka da wannan tuwon tafi a kulle gida a ce sai an dawo sai da daddare ga ka ga tuwon yana tashi kana jin ƙanshin, amma haka kake haƙura ba za ka ci ba ko da ba kowa, ko ba haka ake ba da azumi, ko ana ci. To tun da ka iya barin wannan abincin har sai an sha ruwa, kaga ka yi wani abu da ake cewa ka bar son zuciyarka saboda me? Saboda shiriyar Allah. To in har za ka iya yin wannan abin na kwana 30, to ashe duk wani abu da bai kai abinci ba za ka iya sa masa wannan tsarin rayuwarka ta tafi a haka. In ka so, tunda in aka yi kwana 30 ai ka saba. Shi yasa fa azumi ya zamanto Allah ya ce la'allakum tattaqun, dan ku ji tsoron Allah. Wannan garan bawul din da gyara mutum a cikin azumi ake samu. Amma idan ka sake ka bar wa zuciyarka san ranta, wallahi sai ta kai ka wuta. Allah ya ce wa man adalla mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Babu wanda ya kai wanda yake bin san zuciyarsa ba tare da shari'ar Allah ba zalunci. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Lalle ubangiji subhanahu wata'ala baya shiryar da al'umma waɗanda suke azzalimai. Sai Allah ya ce mana ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. Ubangiji ya ce walaqad wassalna lahumul qawla, lallai ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana musu wannan zanci. Wasu malamai suka ce abinda ake nufi da wassalna anan shine bayyana lahum, wasu suka ce abinda ake nufi da wassalna anan shine me fassalna lahumul qawla, wanda wannan magana Allah yake yi da Qurayshawa, kamar yadda Imam Mujahid ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi ɗan Abbas ya faɗa, wanda kuma Ibn Kathir al-Makki ya ce wannan shi yafi bayyana a cikin ayar, cewa Allah yana magana ne akan wannan zancen da Qurayshawa, cewa an sassaukan musu, an bayyana musu wannan alkur'ani ba dan komai ba sai dan ya zamanto suna tintintin. Ubangiji ya ce alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu littafi kafin manzon Allah ko kuma kafin alqur'ani sun yi imani da shi. Anan wannan aya tana nuna mana cewa a cikin mutanen annabi Musa waɗanda suka gabata a cikin Yahudawa akwai waɗanda suka yi imani da annabi Musa ko babu? To yanzu ina so na ji tunda kun ce akwai, su wane ne? A gaya mun mutum ɗaya wanda a cikin mutanen
fir'auna yake, waɗanda ake adawa da annabi Musa, amma shi yana cikin waɗanda Allah yake faɗa a wannan ayar cewa shi yana cikin waɗanda suka ba da gaskiya. Na? Hamana musulmi ne? Hasiya ma za a iya cewa ita ma tana daga cikin alladhina atainahumul kitaba min qablihi, ta karɓa ta yarda da shi. To sai wa kuma? Na'am? Ban santa ba gaskiya. Ga waja'a rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibu wa in yaku sadiqan yusibukum ba'du alladhi ya'idukum inna Allah la yahdi man huwa musrifun kadhab. Wannan ba shi bane, wanda shi da shi ake kulla abin, amma sai ya zagayo ya zo ya samu annabi Musa ya gaya masa ya ce gashi can ana yin kaza kai dau mataki kaza. Kuma shine in ya ga daga za a cutar da annabi Musa ya fito, Allah ya ambace shi ma cewa yana ɓoye imaninsa. Yace yanzu sai ku kashe mutum kawai dan ya zo ya ce Allah ne ubangijinsa. To sai Allah yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sa akwai waɗanda suka yi imani da littafin annabi Musa kuma suka yi littafi da imani da wannan mutumin yana daga ciki, wanda ƙarƙashin wannan faɗin nasa wa qala rajulun min ali fir'auna yaktumu imana, malamai suna fitar da wata mas'ala ta fiqh cewa babu laifi idan akwai wani mutum azzalimi da yake zalunci ka zo ka ba wa mutane labarin zaluncinsa don su kuɓuta daga sharrinsa, wannan baya cikin giba. An zo neman aure wurinka, an zo neman aure sai aka zo neman bincike a gurinka, kai ka san wannan mai binciken mutumin banza ne, in aka yi auren nan ba zai ci rike amana ba, ga halinsa ga halinsa ga halinsa, sai ka ce to haka ne, amma dai gaskiya ga halinsa ga halinsa ga halinsa ga halinsa, wannan ya zama cin naman mutum ne? Bai zama cin naman mutum ba, saboda kana faɗa ne don a kuɓuta daga hatsarinsa. Kamar yadda shi wannan da ya zo ya kwashe ya gaya annabi Musa, ai kaga ba cin nama ya ba, in bai faɗa masa ba zai faɗa tarkonsu ko? To shi ne Allah yake gaya mana irin wa'annan suna nan, ula'ika yu'tauna ajrahum marratayn. Allah ya ce wa idza yutla alaihim qalu amanna bi, idan aka karanta musu alqur'ani za su ce mun yarda da shi, innawul haq, cewa alqur'ani gaskiya ne, inna kunna min qablihi muslimin, kuma dama mu tun kafin Allah ya kawo alqur'ani mu mun karba mu musulmai ne. Alishi da Allah, inna kunna min qablihi muslimin, yace lallai tun kafin a saukar da alqur'ani mu musulmai ne. Ashe kenan musulunci ba ya fara bane daga lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin waɗanda suka ba da gaskiya da annabi Musa su ma sunansu musulmai? Da wanda suka ba da gaskiya da annabi Isa su ma sunansu musulmai? A wancan lokacin koko sai da manzo Allah ya zo ne aka samu sunan musulmi da wanda ba musulmi ba. Ma'ana musulunci tun lokacin kafin manzo Allah sunansa musulunci? Yana amsa ban gane me kuke cewa ba, kai tsaye tambaya ce ko a'a. To wace aya ce take taimakawa wajen fahimtar wannan abin da kuka faɗa? Rabbi qad ataitani minal mulki. Gaskiya ne. Wannan ma yana ciki.
barakallahu fik. Sannan faɗinsa tawaffani musliman ɗin kamar yadda ta faɗa. Sannan faɗin Allah inna dina indallahi kat kenan. In dai addini ne a wajen Allah shine mai musulunci. Saboda haka duk gaba ɗayansu musulunci suka yi. To wannan ma aya ai tana daga ci. Yace inna kunna min qablihi muslimi. Sai Allah ya ce to wa'annan su sakamakon su shine wanda malamai sun ce ita wannan aya kamar yadda Ibn Jubair ya rawaito ta sauka ne. Ibn Jubair ya rawaito cewa wannan ayar ta sauka ne akan mutum 70 waɗanda suka zo daga garin Habasha daga wajen Najashi suka taho gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma qadimu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, dauke shi mun kuma yadda shi can. Kuma duk za ku daina zama anan. فلما قدموا على النبي صلى الله عليه وسلم قرأ عليهم ياسين والقرآن الحكيم حتى ختمها فجعلوا يبكون وأسلموا ونزل فيهم هذه الآية الأخرى الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين. سعيد ابن جبير ya ce wannan ayat ta sauka ne ga mutanen nan da suka zo da gurin Najashi da suka zo gurin manzo Allah manzo Allah ya karanta musu surata Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin har zuwa innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun wa subhanalladhi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. To lokacin da manzo Allah ya gama karanta musu ita sai suka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah yake cewa wa idza yutla alaihim qalu amanna. Idan aka karanta musu Qur'ani sai ka ji sun ce mun karba mun ba da gaskiya inna kunna min qablihi muslimin. Dama can mu mun yadda mun karbi wannan gaskiya tun a cikin littattafan mu na min qabli hadal Qur'an kunna muslimi. Tun kafin Allah ya kawo wannan Qur'ani mu mun tsarkake Allah kuma muna da ikhlasi. Da haka dama haka muke kuma yanzu mun karba. Kun ga sun yi mai kenan sun karɓi nasu kuma sun karɓi nawa? Sun karɓi na annabin da aka aiko musu kuma sun karɓi na manzo Allah. To menene sakamakon da Allah ya wa wayannan? Menene sakamakon da Allah ya musu? Allah ya ce ulaika yu'tauna ajrahum marratayn. To su sakamakon su Ubangiji zai ba su ladan su guda biyu. Lada na farko saboda me? Sun yi imani da littafin da Allah ya aiko wa manzon da yake na At-Taura. Lada na biyu fa? Ban ji ba. Sun yi imani da manzon Allah da Al-Qur'ani. Sai Allah ya ce to su suna ma da lada biyu. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari Allah ya yarda da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa salathatun yu'tuna ajrahum marratayn. Akwai mutane guda uku da za a ba su ladan su guda biyu ribi biyu. Na farko rajulun min ahlil kitab amana bi nabiyhi summa amana bi. Wani daga cikin ahlul kitab wanda yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan yayi imani da ni. Na biyu manzo Allah sai ce rajulun min alil kitab amana bi nabiyhi summa amana bi wa abdun mamlukun adda haqqallahi wa haqqa mawali. Da bawan da yake shi bawa ne amma ya rike hakkin Allah kuma ya rike hakkin waɗanda suke shugabanninsa, ma'ana waɗanda suke siyansa a matsayin bawansu duk ya rike hakkinsu, shi ma zai samu lada guda biyu. Wa rajulun kanat lahu ama, da yaron da yake yana da baiwa fa addabaha, yayi mata ladabi fa ahsana ta'dibaha, sannan ya kyautata ladabtar da ita summa a'taqaha fa tazawwajaha, sannan ya yanta ta sannan ya aure ta. Yanzu babu bayi ko?
to shin wannan hadisin ya ɗau hukuncin auren mai aiki? Ya ɗau hukuncin auren mai aiki? A da babu mai aiki irin wannan da kuke ɗauka a gida. Akwai bayi. Wanda Allah ya ce idan mutum ya kawo baiwa gidansa, ya mata tarbiyya, ya kyautata tarbiyyarta, sannan daga ƙarshe ya ‘yanta ta kuma ya aure ta, to yana da lada guda biyu. To shin yanzu kamar mutane sai aka kawo mai aiki gidanka, sai ka sa ta a makaranta, kai mata tarbiyya, ka ladabtar da ita, bayan ka ladabtar da ita, kama yadda ita abin da kake wa ‘ya'yanka ka ne mata, sannan sai ka aure ta, shin kai ma za ka samu lada biyu? To me yasa ba kwa so? To Allahu a'lam, can dai manzo Allah ya yi baiwa, kuma an ‘yanta ta, lada ne wannan na musamman. Ya ‘yanta ta kuma sannan ya aure ta, ya ɗaga darajarta. Wala kai ma yanzu in ka mai aiki ka kai ta makaranta, ta je ta yi karatu, kana da wannan ladan na wannan karatun. Domin ba ta ilimin da kai ai lada za ka samu. Sannan kuma da ka zo ka aure ta, kana da wannan ladan na rufa mata asiri da kyakkyawan niyya don ka kare ta daga faɗawa halaka, ka aure ta. Akwai mai aikin da ba a biya. Akwai mai aikin da ɗauko su ake yi daga gidansu, a zuwa ajiye ta da cinta da suturarta da komai yana kan ku za ku aurar da ita ma. Ko ba haka ba ne? Sannan idan kin ce ita biyanta ake, shi kuma baya ai siyansa kai. Shi bawa ma ai kuɗi ka bayar aka baka. Ita kuma ai ba siyanta kai ba. Allahu a'lam. Ula'ika yutuna ajrahum marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. Daga cikin halin su shine idan an musu mummuna ba sa yin mummuna. Idan an musu kyakkyawa sai su yi kyakkyawa. Idan an musu mummuna sai su yi da kyakkyawa. Aikinsu shi ne suna afuwa, suna ɗauke kai. To yanzu shi ma wannan kunga ai ba ma yi. Yanzu mutum nawa ne a cikin kunan idan an taɓa shi yake haƙura, baya yin retaliation. Ba a yi yanzu. Mutum ya zage ka, kai kuma kai mai nasiha. Mutum ya dake ka, kai kuma kai masa addu'a. Mutum ya jefo ma dutse, kai kuma ka jefa masa gullisuwa. Su ne suke kama ko? Yana kwaɗa ma dutse kan zafi, kai kuma kana kwaɗa mai gullisuwa ya gani ya cinye. Gobe kaga ai zai ji kunyarka. Wannan fa haka musulunci yake so. Dan wataƙila wani zai ce to ya Allah ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. To in ka tashi sai ka ce kuma ya Allah ya ce wala in sabartum la huwa khairul lis-sabirin. Ta wani kissa da ake bayarwa ta wata mata a cikin lokacin Khalifa Ma'mun. Wai wata baiwa ce, wai in na iya tuna kissar amma dai zan iya tuno ma'anarta. Wai ta zo wucewa ko ta wuce shi da takalmi ne ko wani abu. Sai ce a kirawo ta za a yi mata hukunci. Ta zo sai take ce masa ya haƙuri. Allah fa ya ce wal kadhimin al ghaiza, da ya tashi faɗin siffofin muminai almuttaqun masu danna fushi, sai danna fushin nasu ce haka ne. Sai da shi kuma ya ce wal afina anin nas, saboda zaka iya danna fushin a lokacin amma kana rike da mutum, so kake ƙara samun wata dama wata rana kai mai hukunci. Da ce kuma ya ce wal afina anin nas, masu yi wa mutane afuwa, ma'ana ba sa riko, duk abin da ya zo za su wanke zuciyarsu shikenan an wuce. Sai ce to je ki ne miki afuwa. Ita ce amma kuma Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Ƙarshen aya shine Allah yana son masu kyautatawa.
sai ce to tunda haka ne je kina yan taki. Kun ga an samu danna fushi, an samu afuwa, an samu isani. Laifinta ne duk ya janyo mata wayannan abubuwan guda uku. To wayannan bayan Allah kenan, Allah ya ce al-kadhimina al-ghayza al-afina 'anil nas, kuma sune al-muhsinun. To shine nan Allah yake faɗa irin su. Yace wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah yace wa idza sami'u lagwa a'radu anhu. Wa ina yaran ne da suke hayaniya, ina iyayensu ne? Ba dalilin da zai sa a saki yaro yana abu kuma ba za a iya zuwa a ɗauko shi a ajiye shi a killace shi ba. Ubangiji ya ce wa idza sami'u lagwa, an karanta? Wa idza sami'u lagwa a'radu anhu. Su daga cikin siffofin su dai wa'inda Allah yake faɗa din nan, idan suka ji yashashshen zance, magana mara kan gado, a'radu anhu, ba za su kula ba. Qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum. Za su ce aikin ku daban, namu daban. Salamun alaikum, kuna da aminci a gare ku, in dai mu ne ba za mu faɗi wani abu da zai cutar da ku ba. La nabtagil jahilin. Mu ba ma buƙatar jahilai wawaye waɗanda za su zo su kawo rudani ko su kawo cikas a cikin rayuwar mu ta ladabi da mutunci. Wannan fa duk sufofi ne na muminai. Allah yana faɗin sufofin waɗanda suka yi imani tun a wancan lokacin kuma suka yi imani da manzo Allah. Da Allah akwai bambancin wancan siffar tasu da siffofin da sahabbai su ma suka zo suna yi? Wannan ya nuna mana cewa ashe shi mumini in an zo an takale shi, in an ce masa kulis baya cewa cas. Ko? Sannan da azumi in an zo an zagi mumini me yake cewa? To bayan azumi kuma an takale shi ba. To idan yana daga cikin ibadur rahman sai ya ce duk dai a lokacin sai ya ce salamun alaikum. Ni babu tashin hankali a rayuwata, ba za ka ji wannan ba. La nabtagil jahili. Ba sai da azumi ba. Akwai ayar da take ƙara tabbatar da haka, wa zai kawo min ita? Yanda muminai suke in an zo an takale su. Duk wanda zai faɗi magana ya daina jin tsoro. Makaranta ba gurin jin tsoro ba ne. Za ka iya zuwa da amsa a bakinka amma ka kasa saboda lack of confidence. Waye ya sani? Wanda ya san ayar ya ɗaga hannu, zan ba shi dama ya faɗa. Wallahi akwai wacce na ji ta faɗa ayas yanzu da na yi tambayar. Amma tsoro da rashin confidence ya sa ba za ta iya magana. Allah ya ce wa ibadur rahmanil ladina yamshuna 'alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Bayan Allah ar-rahmanu sune alladina yamshuna 'alal ardi haunan. Kaga mutum malam yana tafiya a ƙasa, kai ka ce suna da wani agreement da ƙasa cewa kakka taka ni da ƙarfi, ina shan wahala. Ana tafiya da darajawa da mutuntawa da kunya da respect da nutsuwa. Idan mutum ya zo ya takale shi ya ce kai da Allah fice, wannan duk munafunci ne, wannan abin da kake wani sussun kuyar da kai. Sai ya ce salaman salaman. Mu ba a koya mana faɗa da cin mutunci ba, kuma ba za ka ji na mai ma da irin abin da ka faɗa ba. Shi ne Allah ya ce alladhina yabituna li rabbihim. Su kullun qiyamul layli suke yi. Walladhina yaquluna rabbana yasrif 'anna azaba jahannam. Suna yin addu'a Allah ya kawar da azabar wuta akan su. Inna azabaha kana gharama, inna sa'at mustaqarran wa muqam. Walladhina idza anfaqu lam yusrifu. In za su ciyar da mutane ba za su ciyar mara amfani ba da almubazzaranci. Walam yaqturu, ba za su rike hannun ba. Wa kana baina dhalika qawama. Walladhina la yad'una ma Allah ilahan akar. Ba sa shirka. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah. Ba sa kisan kai ha kawai. Wala yazunun, ba sa zina. Allah ya ce wa man yaf'al dhalika, wanda kuma yayi irin wa'annan shi aikin sa ne, yalqa asama. To zai dandana kudinsa, zai je ya ga abin da zai gani na laifin.
kun ga Allah ya faɗi shi kai wannan anan ya gaya mana siffofin wayancan daga cikin siffofinsu shine wa yadra'una bil hasanati sayyi'a kuma anan ma an ƙara mana cewa wa mimma razaqnahum ashe kenan duk marowaci baya cikin siffofi na muminai daga cikin siffan muminai shine kaga mutum bai da ruwa amma duk mutumin da zaka ga yana da ruwa to da zaka je ka bibiye shi zaka baya tsayar da sallah ma akan lokaci da zaka je kai ta bibiyar rayuwarsa zaka akwai matsaloli kala kala amma duk mutumin da yake kyauta in ka je ka duba zaka ga cewa har bangaren Allah yana kokarin kiyayewa saboda ba mutum bane mai son kansa ne ubangiji ya ce su ne waɗanda za a ba su ladansu guda biyu da kuma wanda suka zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina ga za mu tsaya a nan abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada wanda muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana Allah ya sa mu cika da imani Allah ya shirye mu Allah ya shirye bayan mu hali da muke ciki na kunci Allah ka yayi mana abin da yake ya dame mu Allah ka yayi mana abin da yake ya fi karfin mu Allah ka samu karfin sa Allah ka ba mu ilimi mai amfani Allah ka ba mu arziki mai amfani Allah ka samu rabu da duniya lafiya Allah ka samu rabu da iyayenmu lafiya Allahumma asturna bi sitrikal jamil Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna Allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinik Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada Allah muna roƙonka mamatan mu Allah ka yafe musu baiwar Allah jiya da ta mutu ko shekaran jiya ɗaya daga cikin ɗaliban wannan tafsiri Allah ya yafe mata Allah ya sa kabarin ta ya zama rawdatul min riyadul janna ubangiji Allah ya bata damar zaman kabari lafiya ubangiji Allah ya bata damar dukkanin wata dama da yake ba mu'minansa a cikin kabari Allah ya bata Allah ya yafe mata Allah ya yafe wa iyayenmu da suka mutu Allah ya gafarta musu Allah ya sa kaburburan su zama rawdatul min riyadul janna wanda suke raye kuma Allah ya ƙara musu lafiya Allah da mu da su Allah ya sa mu gama da duniya lafiya duk mai neman addu'a a cikin ku daki Allah ya sani Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya masu lafiya kuma Allah ya inganta musu shugabanni na wannan masallaci Allah ya saka musu da alkhairi masu ɗaukan hoto na karatu da bidiyo Allah ya saka musu da alkhairi duk kuma gaba ɗayan mu Allah ya mana albarka Allah ya wa ƴaƴan mu albarka Allah ya wa kasuwancin mu albarka Allah ubangiji ya sa ƴaƴan mu su zama mahaddata alqur'ani in sun haddace Allah ya ba su ikon aiki da abin da suka haddace wa rahmatuka ya arhamar rahimin Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ma sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين